Thank you, Lord. To jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na mushakata a hukumar gidan talabijin na kasa wato NTA Gombe Channel 5. Sunana Ibidir. A yau ina tare da wani jarumin saurayi a wannan jiha namu na Gombe, yana nan yana harka na wake-wake. Ba wani bane illa shi Mustyy Zarra. Mustyy Zarra sanda zuwa. Sanda zuwa NTA Gombe, sanda zuwa kuma wannan shiri namu na mushakata. To kafin na mu ci gaba zan so mu sami takaitaccen tarihi naka. Wane ne Mustyy Zarra? To Mustyy Zarra dai ba wani bane face ko a ce bako a garin Gombe, wanda kuma na zo ne daga Maiduguri sakamakon na zo na yi karatu. To ban daina karatu na ba, amma ina karatun kuma sai na shiga harkan waka sakamakon ita harkan waka din mafarki na ne. Kuma babban buri na ne a ce yau na gani ina waka ko wani fim ko wani wannan abin yana burge ni sosai. To a haka dai a hankali na samu na shiga. Ka shiga haka ne. Haka to kai dan Maiduguri ne kenan? Ni dan Maiduguri ne, amma yanzu na dawo Gombe da zama. Iyayenka suna Maiduguri? To iyayena suna Maiduguri, ko kuma ce yanzu dai gaskiya ban da iyaye. Baka da iyaye, Allah sarki. To wani irin karatu kake a nan? Na zo karatun boko ne. Kana karatun boko a ina kake karatu? A nan kuna Alheri, na gama secondary school ina a wannan Yalanguruza Primary School wannan. Yalanguruza Primary School. Okay, to kana secondary school kenan? Na riga da na. Ka gama secondary school. To me ci gaba a harkan karatu? Yanzu dai zan ci gaba da harkan karatu ne, to amma dai waka ya dan tsaye da, amma duk da hakan zan ci gaba. Zaka ci gaba. Na riga na gama secondary school. To shikenan. Yaushe ka fara to wannan harka da waka? Gaskiya na fara harkan waka ne tun a gida ma ba a so, kuma ina tunanin tun 2020 na fara harkan waka. 2020 shekaru uku kenan yanzu aka kace. Shekara uku, dan tun ban gama secondary ba ake cewa a'a, da farko ma an nuna ba zan yi ba. Ba za ka yi ba, haka ne. To kawai idan Allah da ya ce dole sai kayi abu, to dole sai kayi abu. Dan daga baya ma har na haƙura da harkar. To kuma sai an hana kai. Dan an hana ni, to kuma da na gama secondary school sai na ce to bari na sake gwada. Kuma da na gwada yadda mutane suka karbe ni a wancan lokacin, a wannan lokacin ma haka suka karbe ka, haka ne. To so a takaice akwai wani abun da ya sa ka kai marmarin ka fara ne, ko kuma haka kawai ka samu kanka, ko kaga wasu suna yi ya baka sha'awa, ko kuma dai ka ji kana da baiwa kace bari ka fara? Gaskiya haka kawai ma, ko a makaranta haka kawai nakan nutsuwa na rubuta waƙoƙi, musamman ma irin waka na soyayya. Nakan nutsuwa na rubuta haka dai, wato ba yi zan yi ba. Wato kai dai waka na soyayya ka fi so kenan? Waka na soyayya na fi so gaskiya. Ka yi aure ne? Ban yi aure ba. Kuma ga baka yi aure ba sai wakan soyayya? Gaskiya. To yayi kyau. To a takaice yanzu ka shekara uku kana wannan harka, waƙoƙi nawa ka rubuta tun da ka fara? Kai ai ban san adadin su ba. Kai sun kai miliyan kenan? Ba za su kai miliyan ba, amma ba san adadin su ba. Za su kai 100? Gaskiya ba za su kai 100 ba, amma za su kai irin 50 haka. Irin 50. To a cikin 50 nan guda nawa kai recording nasu, har ka je studio aka yi recording har aka fitar maka da waka? Gaskiya ba za su wuce irin 25 zuwa 30 ba. 25 zuwa 30. Ka yi kaseti ne, abinda bature ke kira album? Gaskiya kwanan nan ne nake so zan cire album ina.